kuma daure an sa haƙuri a cikin zuciya sannan kai ga nasara. Kuma ka ɗauki wannan abin da ta ma ba wani abu bane, balle ma ka sa shi a zuciyarka har yayi tasiri ya rika damunka. Ni ina hango ma ne alherin da yake cikin auren in aka yi auren yake duba ma. Ka fahimta? Abin da nake so da kai ma, ina ga zan je gidan zan samu iyayenta. A'a baba, yaushe na fara neman ta, da an haƙura tukuna sai na yi nasara. In na sato zuciyarta ta amince da ni, to kaga an samu kwarin gwiwan da za a fuskanci iyayenta. Kai ma ka kawo shawara kuma ka kawo hanzari mai kyau. To abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka gaya mata kalamai masu daɗi, ka jawo hankalinta, da ba arziki za ka nuna mata ba, ka nuna mata kalamai lafazi masu daɗi, za ka iya yaƙar zuciyarta ta same ta. Ka gane? Saboda haka sai ka je ka yi ƙoƙari ka shawo kanta ko? Yawwa. Hai. Yi magana soyayya yara. Ya je har tana ɗaga hannu tana marinsa. Shi ya kasa komai, ba zai iya gaya mata magana mai daɗi ba. Kuma marin ma da aka mai meye mari ma a cikin lamarin ma. Uwarsa har cizo na ta yi a baya. Amma duk da haka na jajirce. Sai da na yi wuf na tafke ta. Yanzu gashi an same shi. Shi yana mun complain yana mu abu. Gaskiya ce mai kin ban mamaki. Kawai idan Ahmad ya ce yana son ki shikenan sai ki wanke shi da mari? Wannan ba rayuwa bane. Duk namijin da ya ce yana son ki me yasa ba za ki so shi ba? Ni yanzu roƙon da nake miki dan Allah idan kuka haɗu da Ahmad ki ba shi haƙuri akan abin da kika mai. Haƙuri? Haƙuri fa kike cewa musula? To wallahi kar ma ki sa in ƙara masa marin da tafi wacce na masa wallahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum. Yan mata a dangane. Lafiya lau. Musuna, kawarki tana ta ban wahala. Dan Allah ki sa baki ki ba ta haƙuri. Ko da za ta amince da ni, saboda soyayyanta ya yi katutu a cikin zuciyata. Idan na kwanta bacci, ita nake gani. Haka zalika da zarar na buɗe littafi a ofis, ita nake gani hotonta a jikin littafin. Dan Allah, dan Annabi, ki ce mata ta yi haƙuri ta amince da ni, ko da zan ɗan ji daɗi a cikin zuciyata. Amaryata. Kar ka damu Ahmad, ka san jan aji ne irin namu na mata. Ka san idan ka zo lokaci da kai ka ce mace kana son ta dole za ta gane. Musula, kin ga dan Allah wallahi duk kun dame ni. Wai me sake haka ne? Ba damu Ahmad, ka ji za mu yi magana. Shikenan. Nagode. My love, na barki lafiya. Kai da Allah ka je. Ka je muna magana ne ni da Musula, ka tafi mana. Haba. Ahmadi, ka ce ta mare ka? Wallahi Hajiya, daga cewa ina son ta, yariyar nan ta ɗaga hannu ta Maryam, kwaran mari ta mun mai ƙarfi. Kuma ma soyayyar aure nake mata. Aurenta zan yi Hajiya, wallahi. Hajiya akan wannan zaki mare ni? Wallahi tallahi Amadi ni bai kai matsayin da zan ce zan aure shi ba Hajiya. Mutumin da yake da shi da mahaifinsa gaba ɗaya a ƙarƙashin ikon mahaifina suke. Sannan kuma zaki ce na aure shi? Ni wallahi ba zan aure shi ba. Dan ya ce yana son ki shine zaki daga hannu ki mare shi? Wanda shi waye zo ce yana son ki? To Amadi daga yau ka ci gaba da zuwa gurin ta daɗi. Kuma abin da nake so da kai kokari ka turo iyayenka su zo a yi maganan auren nan a gama sai kin aure shi. Dan Allah, ki haƙuri. Marin nan da Hajiya ta miki ni ban san za ta mare ki ba, amma zafin marin
in kika ji yadda na ji a zuciyata ke aka mara amma ni ne da jin zafi dan Allah siyama. Dana tan dakata min. Ya za a yi ka sa mahaifiyata ta mare ni? Mahaifiyata ba ta taba daga hannu ta mare ni ba tunda ta haife ni. Yau a kanka gashi nan yau ta daga hannu ta mare ni. Kuma wallahi tallahi ba zan aure ka ba, idan na aure ka ko wallahi sai na jaza maka masifa da bala'i da ba za ka sai kai regretin din aure na. Dan Allah siyama ki in dai marin nan yayi zafi da kuma tuna ki tamara har sai zuciyarki ta huce. Siyama ina son ki. Siyama ba zan iya rabuwa da ke ba. Na gwammace siyama da na rasa ki gwara na rasa miliyan 100 nawa. Yi hakuri siyama. I love you siyama. Ya Allah ya ubangiji Allah ka ban siyama a matsayin matata. Kai amma gaskiya siyama ta san tsiya. Ha ka dubi yarinya karama kawai dan ka ce kana son ta kawai sai ta mare ka? To ai akwai hanyar da zaka rama. Ka ce I love you. Ai kai ma ka rama. Abokina kenan. Allah. Kai ma ka rama ai. Kana gani idan na ce mata I love you shi kenan. Ahmad, abin da nake so da kai ka fahimta shine kuma yadda muke magana da kai kwanakin ba yarinyar nan yarinya ce karama kuma mace ce. Ka gane? Dole sai ka yi haƙuri. Na ɗaya kenan. Tunda har ka iya jurewa wurin neman kuɗi. To wurin neman aure ma sai ka yi juriya. Allah wallahi. Ai ba wani abu bane, kai zaka zama kamar malami ne, ita ta zama ɗaliba. Kaga shi kanshi mai gidan nan naka na san in dai haka wannan abin ya kasance abin alfahari ne a gare shi. Ko akwai matsala tsakanin ku? Ba da. To alhamdulillah. Da Allah kwata da ka riga kai ka sake bari kamare ka. Kuma insha Allah. Da Allah ku ka zama ba. Ni siya mace ba take ma dariya wai siya mace take mari. Kai ka dubi yariyar nan ba. A gane ko? Kar ka ɗauki wannan wani abu da zai dame ka har ma ya sa ka wani tunani da tashin hankali. Shi neman aure da ka gan shi sai an dage an kuma daure an sa haƙuri a cikin zuciya sannan kai ga nasara. Kuma ka ɗauki wannan abin da ta ma ba wani abu bane. Balle ma ka sa shi a zuciyarka har yayi tasiri ya rika damunka. Ni ina hango ma ne alherin da yake cikin auren in aka yi auren shi nake duba ma. Ka fahimta? To abin da nake so da kai ma ina ga zan je gidan zan samu iyayenta. A'a baba. Yaushe na fara neman ta? Da an hakura tukuna sai na yi nasara. In na sato zuciyarta ta amince da ni to kaga an samu kwarin gwiwa da za a fuskanci iyayenta. Kai ma ka kawo shawara kuma ka kawo hanzari mai kyau. To abin da nake so da kai ka yi ƙoƙari ka gaya mata kalamai masu daɗi ka jawo hankalinta da ba arziki za ka nuna mata ba, to ka nuna mata kalamai lafazi masu daɗi za ka iya yaƙar zuciyarta ka same ta. Ka gani? Saboda haka ka je ka yi ƙoƙari ka shawo kanta ko? Yawwa. Hai. Maganar soyayya yara. Ya je har tana ɗaga hannu tana marinsa. Shi ya kasa komai ba zai iya gaya mata magana mai daɗi ba. Kuma marin ma da aka mai meye mari ma a cikin lamarin ma. Uwarsa har cizo na ta yi a baya. Amma duk da haka na jajirce sai da na yi wuf na cafke ta yanzu gashi an same shi yana mun complain yana mu abu. Abu bai kyau idan aka mace aure kiyama. Kima kira son haka? Abu baya. Ta ɗari. Na farko dai zan fi kowa farin ciki. Kasancewar Ahmad dai kowa ya sani yaro na ne, ni na fi kowa sanin amanarsa, kuma ni na fi kowa sanin haƙurinsa.
zan yi farin ciki mutuƙa idan hakan ya tabbata, sakamakon amanarsa mutum ne wadda ina ganin idan Allah ya sa aka yi auren nan zai yi zama da ita kuma ya haƙuri da ita. A maimakon har in yi tunanin wani daga waje zuwa aure ta bisa rashin kunyarta kwana biyu a dawo da ita. Amma shi Ahmad zai haƙuri ta har ta Allah ta kasance ta gane cewa aure ne ya haɗa kuma ta haƙura ta sani. Haka idan aka ɗaura auren ciki na tuwo na mai na. Yanzu ma ga san a waje suna tafi ka gani ba abin wani sha'awa. Wato tun dai da Allah ya sa ya nuna yana ƙaunarta. To ina ganin za mu yi maza mu yi wuf a ɗaura auren a yi bikin kowa ya kawo. Jama'a kowa ita a gidan. Abin ya miki daɗi. Da kike dariya nan sai ya tana min da lokacin namu auren.